in ka fara abu sai an tsaye da kai. Har na ji wata bataliyar sojoji ta jeba wani alburushi na kauna a cikin birnin zuciyata. Lalle Alhaji Mazuru. Yanzu haka na baki katafaren fili awon gwamnati a cikin birnin tarayya Abuja a birnin zuciyata. Idan ya rigima da yan kwamiti jiya suka bashi kashi. Ƙarya yake don kai! Anan uban naka kake cewa ƙarya yake yi? Baka ji ne na ce ka ba mata ta hau. Na sai dai mu ba juna hakuri. Haka zaka ce? To shikenan. Ai ba sai ka ce komai. Ai durƙusawa da ba gajiya bane. Durƙusawa da ba gajiya bane. Allah ya ba mu hakuri. Allah ya ba mu hakuri. Allah ya sa mu hakura. Mu dauka. Allah tana wannan aikin banka. Mazaje. Bari ga mai fuka. Bari ga biski. Za ku yi lissafi. Shi wannan lakun guda 60 yake. Yaro kenan. Mu ai sai over 100 sama da 100 mu zamu. Allah. To jira mana. Mazaje. Yawa. Maza. Kaga maza. Mazaje. Gaba ɗaya tsika kaina ta tayi. Tsimi na ya zo. Mazaje. Tura mana. Tura mana. Come on mazaje. Mu je. Maza. Nawa ne? Ai baka ba. Baka daga ba ko dai baka daga. Mu je. Kai mana bayanin sunanka saboda mu ɗauke ka kuma mu kai ka cikin iyalinka. Ko? Wallahi ne A kai ka cikin iyalinka. ni kadai ne wallahi ban ajiye ni ka tulla maka tulla ne ni Nama inna. ban san magarin mu ba wallahi. Kai malam, kwaran kwaɗa sai ka koma garinku. Sai ka yi bayani ka kai ka garinku. Ai ko yanzu ka. Girma sai mutanen da kaji. Billahi lazim ba masu girma. Tabdi jan. Kap. Da mutum ɗaya fa. Wani jaririn shi shine mai tsawon mai girma kamar bike ne. Allah ta muke ganin ka dai gaskiya. Mutum guda wato faɗin hannunsa yayi faɗin dauran gidan nan. Kwarai kuwa. Faɗin hannunsa Kwarai kuwa. Haka ne. Kai yanzu mu nan muka ci abinci ba sai ka dan dauki tsince ka dan sakacin abu karkan gaban da abin da ya maka. to ka dan sakato na ma ko to mutanen da in suka sakace sai sakato a tsakanin aure sai sakato giwa wani sakato kauna To da me yake sakato ranka? Da me yake sakato ranka? mashi da mashi Amma kenan naka na zalunci da kake dadin shi ake ji. ku tashi ga masu biyan haraji ku tashi ko ku biya maza Yawa baban gida. Ko ka kawo min littafin nan? Please speak to me in English. Ba fara da san littafin. Kash. Wallahi jiya na bada aran shi. Amma dai na taho miki da how is our outing going to be? Tunda ka bada aron wannan. Na fi bukatar word from your side, please. I'll be there shortly. Okay? To shikenan. Ba damuwa. In ya so gobe kawai zan zo miki da shi. Sai in haɗo miki da I'll be outside. Please don't keep me waiting. Okay. Baba. Na barka lafiya. Kai zo nan. Kakka manta. In zaka dawo sai ka haɗo mata da I understood everything you said. Cewa yanzu ma aka fara shaye-shaye wace hanya ce sahihiya da za a bi domin magance matsalar. To abin da za a yi ba zai wuce a kashe 'yan Najeriya gaba ɗaya a yi wasu ba. Yawwa To saboda a'a. A yi haka? To kowa ya gane, kowa ya fahimta. Wannan azumi da kuke gani ba a yi wa Allah da wayo, ba a yi wa Allah da bara.
matasa suna yin wayo idan watan azumi ya kama suna arewa sun yi wata 9 ko 11 a arewa sai su hau mota su ta gudu in azumi ya zo. Ko kuwa mutum ya shiga ɗaki ya ci abinci ya fito waje ya goge bakinsa ya fito waje ya riƙa mutane ƙarya yana cewa shi azumi yake yi shi azumi yake to Allah yana kallon ka ranar gobe kiyama ka sani zaka ci kubanka a gun Allah. Kai madibo kake dai ba wani abu kake nufi ba duk wannan kono da kake yi kashe da ni kadai kake kaman yaya kawai ka tattara mutane kana yin wazi to ai da ni kadai ma ka kira ni kashe da ni dai kawai kake me ya faru to ba ni ne kadai na shiga daki na shi abinci ba I say what? I want to go back. Back enough. Coma America. That you come America? Hey. Ayo, sorry. Wahala you go. Daddy will come. I say sit now. You cuce ni. Ya ba cuce ki ba. a taimaka mini ni kurma ne. Haka ne. A taimaka ma zai ci abinci. Kan kuma faɗuwa ta zo daidai. Wai da Allah gurgun nan. Gurgu. Kai ne ka yanka yin Ni ne yanka shi ne. Sai ne karya mun wuka takwar kan yi. Shikenan kuwa. Lillahi illa huwa ni ne yanka. Ita wannan makauniyar an yanka ta ne. Makauniya Alhaji Cayi ba za a yanka makauniya ba sai an samu kurma. An samu kurma. Wallahi na ki wallahi. Ai kai ma to kai me bata faɗa kanka ba. Ai mai yan iskan mata ce wannan. Ta ta da mutunci. Wallahi. Ke ma. Kai zan kai karshe da Allah gafara. Da Allah gafara. Sorry. Kai ma hankali. Da Allah biya can. Ma Musa. Ba wani ma Musa. Ya maman tamu. Wata maman mu. Da kerin ne ma tambaye na cire kafa biyu na ba su na ce su dandana ke kuma ka miki sauran. Ai baka sani rayuwar duniya baka sani wanda na kaunan ka ba. Wai farfesun menene? Kan alade ne. Alade? Alade? Ya baka kawo ya tubaka ba. Ita ta ci nata. Shin na ce a ware mata nata saboda mai konan ka shin zai dafa abu da za. To na gaya maka ka tashi ka je ka ganta. Ni gaskiya bisa billahi ba wanda zai billahi alazim. Ba wanda zai isa ka je ka ganta. To ni na ce ka je ka ganta. Ka ganta ido da ido. Ya zan je duniyar nan ba har kawai in an Allah ina Allah ya dine maka. Ni ban ce. Ni ban isa ba kenan. Ni ban ce baki isa ba amma dai bana. To na ce ka je ka ganta. Ni kuma bana son ta gaskiya bisa billahi ina. To kuma dole ku ka auri wannan yarinyar. Umarni nake baka ba wai shawara nake baka ba. Umarni na baka ka tashi ka je ka ga wannan yarinya. Billahi alazim din duniya za a haɗu. To in ko baka je ka ga wannan yarinya ba sai na tsine maka albarka ka barbade ka tabbade ka shiga duniya. An rasa ma inda kake. To ni da wannan gaskiya bisa billahi wallahi. Na da ala. Ni nake maka magana kake cakkata min. Ni ba ke bare ce ta ka hannu ba. Je ka ganta. Ni ba ke bare ta ka hannu. To je ka ganta. Duk in akwai wanda ya isa Allah. Kana ji? Kamar da tahu.